house. Eba. Eba. Kawan Dabo. Barka da sallah. Kun shirya? Me za a yi muku ne? Wanne? Kowanne? Kowanne? Bari mu ji? To ai wasu ba sa son ganin mu. Wanda ya ce bai san ganin jambin dimbura rububa diddigar magariyar in ji sifar mana coge-coge 'yan kawura ta su kare in kara in yi mata karan waɗanda giran rane in janna ta kulle ta bambaro ta karau da wani mijin gidan ya gaba da gashi ok je kasa let's go there komai na mata ne kun yarda mata let's go DJ Kass dan mu baka saki da DJ Shit.